wato bayan ƙare azumi ya kamata a fitar da ita kafin a tafi sallar idi, amma wanda ya fitar da ita kwana ɗaya ko biyu kafin sallar idi ga wanda yake ya san ba zai ci ba, to wannan babu laifi ta yi. Hikimar ta shine ranar idi ya zama cewa ƙasar musulmi gaba ɗaya ba wanda ke da buƙatar abinci, ba mai bara. Shi sa ka ce kowane musulmi ya fitar da sa'i ɗaya mudu 4 kenan na mudun nabi. Ana so ya zama wato daga abincin da ke wato shi ne fi wanzuwa a wannan wurin. Misali mutanen da ke cin shinkafa, mafi yawan abincinsu shinkafa, ya zama daga shinkafa. In kuma abincinsu masara ne, ya zama daga masara. In alkama ne, daga alkama. To haka ake so ya zama. Zakkatul Fitr zakka ce wadda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta ta akan dukkan musulmi, babba da yaro, mace da namiji, ɗa da bawa, kowa sai an fitar mishi, domin ya zama wato kuma kafara ga mutum abubuwan da zai yi na azumi na kuskure. Saboda haka tunda Annabi da ya wajabta, ya kamata kowa ya fitar da shi. Alhamdulillah.